Barka da warhaka. Barka, yani an wani lafiya za a Ya ce. da dama a gari. Wallahi to alhamdulillah amma Allah da mun godiya. Ya himma. Wallahi himma to alhamdulillah amma Allah da mun godiya al'amuran. Lafiya kalau alhamdulillah. Ya wannan kuma rigingimu. To wallahi wannan rigingimu ga sunan suna ta tada mana hankali. Abin ne ba daɗi dai gaskiya. Ba daɗi, dan haka mutum ya kula da kanshi. Ba daɗi abu. Ana yi mana wulakanci da cin zarafi a ƙasar nan wanda ya kamata a ce an yi magana a kai tsakani da Allah. Babu shi ni ai shine abin ne nake ma ni da kaina na zo na kwanta ana ma kaina abin tambayoyi. Akwai wani shugaban ƙasar Afirka da ya hito yayi magana. Babu shi. Ha yanzu dai shiru amma da cikin mu takara akwai ma na ga mutum ɗaya tak da ya magana ɗan jihar Zandar shi ɗaya tak na ga ya magana wannan shi ma na san dai ba wani kusa bane ba a gwamnati. Ko yayi magana an ce mutane da aka ce za a sako mutane muka ce a ba matsala an sako su abin da duniya duka gaba ɗaya ta yi magana aka ce an ci ma yan gudun hijira cin mutunci ne wani aka ce za a sako su to na jiya da aka zo aka ce musu gidan haya wani suke ko giya suke sai da ba giya ba na jiya ƙarshe 12 na dare aka dara musu gidan giya ne ko gidan to akwai wanda haya ne suke. Yanzu duk abin da ka sani ba wani abin da ake kawai suna lauyawa mutane su ce kaza ake kawai don a samu hanyar da za a kama mutane ne kawai a ci zarafin ku amma mafi akasari da abin da ake faɗa ba haka ba ne ba wani abin da takara mu suke yi abin da za a ce Allah wadai to mafi yawan mu kaso 100 bai yi ba kashi 5 daga cikin masu aikata aisha. To kenan ka gani ai ba a gama duka kawai su dama tun farko kawai laraba akwai abin da suke in mutum guda ya lahi za a kama ku duka abin ya shafe ku duka gaba ɗaya inda biki ne ya lahi to amma ai sai lazari akwai wanda yana aikin wata ba ruwan shi bai da wurin da zai kwanta dole sai ya je gidan haya wani bai ya zo daga wurin aikin shi he wurin kwancin shi ma ba inda yake zuwa to akwai wanda taba ma ga taba an aka ce wani kana shan taba bai sha. To ka gani ni dai yanzu da muke magana da kai ni in ka ga abin da ya shahi leta a hannuna muna cewa walla da larabci to kawai gas zan kunna in yi abinci. To ka gani amma kai ai baka sani ba amma saboda abin ya shafi ya shafi ne a ɗakin mu ko mu 4 ne ko mu 5 ne babu mai shan taba daga cikin mu kuma san ba wani ya ake wani taba ma me wani in kace mishi taba kaza ma bai san ta ba to ya za a ce kuma har a ce wai a'a mutanen nan su ne ke sai da ai abun da ma gaskiya ce abba su da ake sai da kwaya wai baki da yazo yana sai da kwaya wane ne shiga ai tambaya ake yi baki shi dai dan baki yana zawa ya sai da kwaya shi dai abin da hana san tambayoyi shi baki da yazo yana sai da kwana mu dai abin da muka sani a nan kasar Libya abin da muka sani duk sana'ar da kake yi a nan duk kasuwancin da kake yi to kana yi ne a ƙarƙashin balarabe to ka gani to wane ne ya kawo ma ai tambaya ake wane ne ya kawo abin nan wane ne shugaban kawo kwayan nan wane ne shugaban in har akwai masu in har akwai masu